Ya Nigeria ni kamu. Muda muka ga abun ba dadi sai muka tafi wajen manzon Allah. Nace garan in shiga Madina yafi mun sauki. Ya muka gama zagayen mu muka shiga rauda akai duk abun da za yi. Kace to bari mu leko. Muna lekowa Nigeria da muka zo nasa dibino a daro sai aka ce mun ba a karban tsohon kudi. Sai na zama kamar ashabul kahfi. Ashabul kahfi ka san su da suka shiga cikin kogo suka shekara 309. Sai suka fito suna fitowa sai ɗayan su ya ce falyanzur ayyuha azka ta'ama. Aje a sayo bana abinci. Ya shiga kasuwa yana mika kudi da aka yi shekara 309 ba ya amfani da su ba dan kasuwa ya ce wannan fa daga ina to ni ma haka sai na zama ashabul kahfi a darozo wajen sayan dubino amma dai gwamnati ta matsa wa mutane ni dai kam gaskiya na fahimci cewa an wahalar da mutane amma mutane suna masana suna ce mana ba bangaren mu bane me yasa za mu yi magana nace to amma dai ko da ba bangare na bane dai ai na san wahala kam ko baka karanta tattalin arziki ba ai ka san wahala yanzu ba a shan wahala to ita kuma wahala a jami'o'in duniya akwai inda ake course ne na wahala sai ka je ka karanto ka gane wahala ko dai shanta kawai ake yi to kage kenan shanta ake dan Allah professor kai hakuri cewa wai ba layi mu bane ba za mu yi magana ba mutane sun sha wahala kuma suna kan shan wahala ni a guna wannan karin kwana 10 ma bai mun ba ko ji waɗanda suka saurare ni a program nace akalla kudin nan a bar su shekara guda akalla kenan wannan in kuma ba ma akalla bane to a bar su kawai ba su da iyaka duk tsohon kudin da ya shiga banki su rike in ka zo karban a baka sabon kudi duk tsohon kudi da ya shiga na ga muku ranan da zan dawo a garin Makka aka dauko ni daga mota zuwa airport Jidda nazo riyal 100 da na cire na ba ma driver da ya kawo ni tsohon kudin kasar Saudiya ne ba sabon riyal 100 bane kuma shekarar sa 6 yana yawo a kasar har yanzu ba a hana shi ba shekara 6 amma nan kawai a zo a ce wai kwana 90 ko wata uku ko nace su kan waɗannan tsofaffin kuɗin in an bar su a Najeriya suka wuce wata uku za su tada gobara ne a gwamnati ya kamata mu tambaya ba ku ba ku ga ba ku da amsa gwamnati muke tambaya tsofaffin kuɗin nan da aka musu iyakar zuwa 31 shin dan Allah in an bar su sun wuce 31 za su tada gobara ne ko baka ji bane za su tada gobara ne su kone bankin ko kuma za su fito zanga-zanga a titi ko kuma za su fito su yi bore akan hanya su ce ba sa son jam'iyyar gwamnati ba ɗaya daga ciki yanzu wallahi ku ne ma da kuke cikin gari na rantsa da Allah in ka shiga ƙauyuka to wani bai san ma account ba tukunna wallahi duk wannan abin da ake wani bai san account kuma a rayuwar duniya kamar mutanen ƙauye sun fi yawa garuruwan ƙauyuka sun fi na birni yawa sannan ana cewa wai cash me ake kiransa cash lash ko kuwa shi ne ake son ayyuko a ɗora mutane a kan iska wata iska ce ta yawo da kai in ka ɗora ta ƙi shi kenan sai ka haƙura ba shi ba ne dai ake son a ɗora mutane to su gyara network din mana kuma yanzu ai mu ba network ma muke bukata ba mu ba canjin kuɗi ma muke bukata ba a ƙasar mu yanzu arha ya za a yi masara ta arha ya za a yi shuga dan madara da gishiri da magi su yi sauki ya za a yi su ganyen alayyahu su yi sauki ko su shugaban ƙasa ba su san wannan ba dan su ba ruwan su da su mu ai wannan ita ce damuwar mu yanzu da za ka sassake mana wannan abun ya zama dai kwanon masara din nan naira 30 wallahi tallahi malam kwanon masara naira 30 aje a saya shinkafa a saya ta naira 100 wallahi in kai wannan shikenan ka je ka ta canjin kudin ka
amma baka yi mana wannan ba ka zo ka dame mu da wani abu ka kaka ba mana musifa.